yanzu kamar wannan yarinya su mi ta zabge ka da mari amma ka kasa rama. Jiya nake gani a chat group ashe kai giwar takarda ne ban sani ba. Kai fa ka san I'm a big boy fa. Ba wai girma na bane ta wani fada a cikin mutane ka gane? Gaskiya dai ya kamata karama. Gaskiya ya kamata karama. Kai ka dau mataki. Ka san duk fadin makarantar nan inda wannan mijin ne mun haka in ba sai na hangin din sa ba Allah ya tsina. Ita ma kuma ka jira akwai time za ka gani. Target dina a wannan makarantar shine so nake in samu dama ka bani haɗin kai mai kidnapping din kar gidan Alhaji Bukar Gana Humaira. Ba zai ma taɓa yiwuwa ba zan kuma in baka canza wannan kudirin naka ba na rantsi da Allah sai kowa ya ji a wannan makarantar. In ka manta bara in tana ma wata 8 baya kai ne kai rafin din yar gidan Alhaji Muktar kuma ta mutu. In ko baka manta ba duk duniya ba wanda ya rufa ma asiri sai ni. Amma ka san da gizo sakar kai ka riga ka aikata ni kuma yunkurin aikatawa nake yanzu. Saboda haka shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Mahmud! Wucin nan me kace haka ne? Da Allah Umaira daman ina so ki mun wata alfarma ne. A takaice dai wallahi kin ga birthday din abokina za a yi. Da kuma magana da nake miki yanzu haka get pass ɗinka namiji budurwarka. Get pass ɗinki mace saurayinki. To shine nake so dan Allah me zai hana ki raka ni wajen in yaso idan kika raka ni ko in kika shigar da ni sai ki fito ki tafiyan ki dan Allah. To in har haka ne me yasa ba za ka tafi da budurwarka ba? Umaira kenan. Ba komai. Kai waya din da shi sannan sai ka gaya mu. Okay to shi. Allah ba zumunci. See you later. Mahmud, me kake gaya wa yarinyar nan? Ina shirya mata loni ta yadda za mu samu damar cika buru. Ba za ka ji har rikodin na yi. Don ma Allah ya kiyaye ba wannan harbin bai same ki ba kuma bai same ni ba ai ba wannan labarin ake ba don haka ki duba sarai ki gani wa kike ganin zai miki irin wannan aikin aikan ni ina ganin babu wanda zai aikata abin nan sai Allah ni fa uncle ba ni bane na ga babuga ya zo da danko sai raba yake a jikin gini za zo ce ne sai raba yake a jikin gini daman nan ta gaya min cewa ya tare ki a hanya sai da ya shara miki mari don haka tun da har ta ce kai ne ko ba kai bane kai ne idan mamma kana ganin wannan zai aikata kai ce da rufe mana baki sakaran banza sakaran wofi ta ka fita kai kuma yau idan ba na lahira sai ya fi ka jin daɗi ba yau. Uncle shi ma wancan ya taɓa yi min laifi. Kai, dawo don malakar ubanka. Don haka duk wanda ya ƙara taɓa wannan yarinyar a makarantar nan ba zai ga da kyau ba. Wannan ai na posting a Instagram. Idan ne posting da wannan za ka like din zan samu a Instagram. Assalamu alaikum. Yani. Ai ta maza. Yani. Yariki. Wannan kana zo wannan hadare kake. Yoma. Ana cikin salki. A wajen ka nazo. Na fahimci gaba ɗaya raina min hankali kake. Ka ce min zaka neme ni yau akalla wajen kwana 2 kenan. To tunda haka ka zabo wa kanka. Na zo ma da wani albishir wanda na san zai baka mamaki.
ina son ka kalli wannan hoton, ka gane shi? What? Saboda haka ka kwanda shirin cewa yanda ni ma kamun nema sai na ma. A abokina. Na baka lafiya. Gaskiya idan na bada haɗin kai akai kidnapping ɗin Humaira, gaskiya na zama butulu. Amma kin karaso ne? Na karaso kuma ban ganka ba. Ai kin ganni nan a ta bayan elevators. Ki zagayo baya zaki ganna tsaye. Okay, ba matsala. Gani nan. Okay, ba matsala. Kai kin zo. Humaira? Na'am. Har kun karaso kenan? Wallahi. Ka gani da ƙawayena har guda biyu ko? Na gani. Yawa, muna zuwa sai ka zaɓa guda ɗaya ta taya ka hira. Dama ni mama ta aike ni ne, kaga sai mu tafi da guda ɗaya. Mu tafi ko? To amma kuma tun ɗazu nake ta kiransa a waya bai daga ba. Amma bari an kwaro wurin. Wallahi bai daga ba. To amma bari an ƙara. Har yanzu. Zuwan da ta yi da ƙawayenta shi ne ya sa ban kira ka ba, kuma ko da a ce ma na kira ka babu amfanin haka. Kayi lissafi mai kyau, hakan da kai kayi daidai, amma yanzu kana ganin ta yaya ka samu aikin naka ne? Gaskiya ko za a canza salon kafin tafiyar abin nan sai ka goge wa'annan bidiyon da mutanen da suke cikin wayar ka. Wai kai dama har yanzu wannan abin yana ranka? Dole sai mun mana. To shikenan, karka da na ma alƙawari zan goge shi. Shikenan. Ai kuwa in dai zaka goge ba za ka ji ta yanda za a canza. Kullun sai ka mun gurai. Mutane suna so kanka. Wallahi. Ya mutu ina da dawa. Lahin lazi. Haba. Ai kar ka sake ka bari kanka ya kulle. Gaskiya yau ka tabbatar min da komai, amma ka san abu? Na fa hango ka fa a London, da ka yi kyau a London mutumi na. Daga baya sai in biyo ka ma da can. Zannu ba zan ƙara haɗa gari da kai ba. Kamar ya ma dan ya zama dole ne. Kamar ya? Kai dai kawai ka bar magana. Allah ya ba mu sa'a. To shikenan, ba matsala. A biya da kuɗin rogo na kawai. Kai saboda Allah wannan ai ba rayuwa bace ba, wannan ai ba da kai ne. Saboda Allah a rasa me za a sata a makarantar nan sai rogo, me aka rogo haba Ai ni ma abin da gaskiya wannan bai dace ba wallahi. me rogo Allah na tuba, me rogo aikin banza, aikin wani rogo Allah na tuba, me wani rogo. Ha ba lalle. Kun san me?
a caja duk wanda yake wajen nan rogon nan dole dai satarsa aka yi ba zai cikan shi ba don haka a yi caji a fito ma da rogon ka kawai shi ne kawai a duba kaga ku dakata nawa ne kudin rogon nashi ni zan biya wa zo biya da kudin rogo na nawa cewa zo biya kawai a biya ka rogon ka gane tungo wait da aka baka wannan ita zaka sa a gaba gaci zaka sa ta a gaba ne gaci kawai a biya ka rogon ka gane ai to yanzu naira ɗarin nan zan sa a gaba in ci to in ma cin naira ɗarin nan sai dai a cika min ƙwarya shine zan ƙoshi kai naira 100 gaskiya wannan sun raina min wayo bari gade kamar da ka lutsa dankali na house fa kiliya family ban yadda ba a fito min da rogo na sai an yi caji in gune na ɗarinka ka yi min daidai a biya To yanzu ku dakata. Wanda aka kama a cikin makarantar nan shi ya saci rogon nan me ya kamata a masa? ku dakata ina da shawara wanda aka kama da rogon babuga a cikin jakarsa za mu tsunko bulalai daga mana ko wata aka kama ko wanda aka kama za mu ciro bulalai mu zane shi mu cire mai riga mu jahi cikin mutane a tsakiyar makarantar nan ba mai tofin alatsi ne kayi mun daidai da ganin kafi su gaskiya ni zan zaɓi wanda zai mun caji a gurin nan shi ma idan ya gama ni zan caje shi saboda haka kai za ka caje mun 'yan gurin nan idan ka gama kai ma in zo in caje ka saboda haka bismillah ni zan yi cajan daga baya ni ma in caje kowa da kowa na gurin pick up action amma fa ni zan zaɓi wanda zai cajan pick up action amma daga kayi mun daidai kayi mun ka dinga juya kai fesin din nan dan nutsu da baki kalan hello assalamu alaikum Mahmud kana daidai ina ne a kun karaso ne kin karaso ne okay sorry pick up action hello Mahmud kana daidai ina ne a kin karaso ne na karaso kuma ban ganka ba kin ganna nan wallahi ina ta bayan elevators ne ki zagayo zaki ganna tsaye okay to ba matsala ga ni nan zuwa to no bat kin zo